amma wani ne yazo ya ce wa ga gashin annabi, ya aka ya tabbata gashin annabi ne? Oh, ya tambaya. Yes, gashin duk abin da ke jikin annabi mai daraja ne. Duk abin da ke jikin annabi mai daraja ne, alayhi salatu wassalam. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa aski, sahabbai suna kokawa wajen daukan gashin. Ai ta kokawa, wannan ya samu daya. An ce Khalid bin Walid yana da wani gashi a cikin hula annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin hularsa ya sa shi gashin annabi, yana dora shi aka. Wani in ya rasu sai ya ce a sa masa gashin na akan kirjinsa, ya je wa Allah lahira da wani bangare na annabi ya hau jikinsa, ko ya samu relief. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama wato jigumin jikinsa suna shafa su saka a cikin kwalba, in an diga a turare to turaren baya daina kamshi har sai rigar ta mutu. Har rigar ta mutu turaren yana kamshi saboda albarkacin gumin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wata mata annabi sallallahu alaihi wani sahabi an wa annabi kaho, aka bashi jinin, kawai sai ya je yace je kaka juye shi inda kowa ba zai gani ba. Sai ya dawo, annabi ya tambaye shi ina jini, yace na juye shi inda kowa ba zai gani ba. Yace ina, wace wallahi shanyewa ne. Sana annabi ya kama ruwa ya dauka a cikin kasko ya ba wata mata, ita ma da ta fita kawai ta shanye. Don ba annabi ba yanzu kai wa zai maka wannan. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kaki ya tofa, sahabbai suna ta kokan kowa zai tare ya shashafe a jikinsa. Kakin annabi sallallahu alaihi wasallama an ka tara ka samu ka shashafa a jikinka zai albarka. Idan annabi ya sa riga kowa yana kokawa a bashi wannan rigar. Shi yasa wani da ya ce har Abdullah bin Ubay bin Salul sai da ya roki annabi sallallahu alaihi wasallama, dan sa kai ya roki annabi sallallahu alaihi wasallama a bashi riga annabi wa baban salika, dan ya san abin da baban nasa yi. Ya san abin da baban nasa yi, don haka ya roki annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya masa sallah, ya roki annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi rigar sa a masa jana'iza, kuma ya roki annabi ya saka shi a kabari. Ba annabi ya sa shi a kabari sai da ya zubo yawun bakinsa mai albarka ya shishafa masa a jiki domin ya samu sauki. Amma Allah ya ce istaghfir aula in falan yaghfir, Allah ba zai yafe masa. Riga annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata kufta annabi alaihi salatu wasallam.